ga gidan sutura sun ɗare wasu. masu dai shiga ta kere sa'a su garzayo tuwa Niger ba kamar su sun zamo lamba ɗaya. Lifestyle ga gidan sutura Sun ɗare wasu masu yin shiga ta kere sa'a su garzayo. To a Niger ba kamar su sun zamo lamba ɗaya. Lifestyle ga gidan sutura sun ɗare wasu masu yin shiga ta kere sa'a su garzayo. To a Niger ba kamar su sun zamo lamba ɗaya. wai don buwayi shi ke mana ni'ima Lifestyle in ya so Aminu ni kuma na sha zuma zaga Niger. dan Amina na rike na ɗara rigima Lifestyle ga kamfanin guda ɗaya an sallama cikin ƙasar mu Niger ba kamar su sun ci gasa Lifestyle ga gidan sutura sun ɗare wasu masu yin shiga ta kere sa'a su garzayo. To a Niger ba kamar su sun zamo lamba ɗaya. kamfanin suna da kaya kala-kala Lifestyle tunda ya zo a ƙasar mu biyo hamdala zaga Niger. masu kyarar kwastoma ya zo sun kula Lifestyle dukkan shigar angwaye su ne sila na tabbatar a Niger kamfanin mu ba irin sa Lifestyle ga gidan sutura sun ɗare wasu masu yin shiga ta kere sa'a su garzayo. To a Niger ba kamar su sun zamo lamba ɗaya. iya ka sai dukan sutura ɗinki si maka Lifestyle kayo shigar kawa daga nan har maka zaga Niger. ko fushi kake da kaje ka kawar raka Lifestyle kamfanin magashi dai har ya ɗaukaka zaga Niger. yayo fice cikin Niger al'umma ko amsa Lifestyle ga gidan sutura sun ɗare wasu masu yin shiga ta kere sa'a su garzayo. To a Niger ba kamar su sun zamo lamba ɗaya. iya gasa da farashi sauki ya zo mana Lifestyle sutura kala-kala na ce kutuna zaga Niger. wanda za ku sa jiki yayi musu magana Lifestyle lifestyle kamfanin naga an jinjina zaga Niger. idan ka sai kaya nasa alhaji ba makusa Lifestyle ga gidan sutura sun ɗare wasu masu yin shiga ta kere sa'a su garzayo. To a Niger ba kamar su sun zamo lamba ɗaya. iya ma'aikatan shagon yanzu na kan saka Lifestyle Halifa Nura ba sa gandar jaka zaga Niger. Abdulrashid Salele suna da kula Lifestyle cizo da Hafiz in ka ji an sallama zaga Niger. idan ka zo ka same su da ayyuka a Niger Lifestyle ga gidan sutura sun ɗare wasu masu yin shiga ta kere sa'a su garzayo. To a Niger ba kamar su sun zamo lamba ɗaya. iya mai doki za da sa jagora yake Lifestyle yana da kokari aikin yare zaga Niger. a lifestyle shi ɗaya jagayya ne Lifestyle a ɓangare na ɗinki nan dai yake zaga Niger. kashin baya yake mai doki ba irinsa Lifestyle ga gidan sutura sun ɗare wasu masu yin shiga ta kere sa'a su garzayo. To a Niger ba kamar su sun zamo lamba ɗaya. iya ɓangaren kwastomomin yanzu na tsallaka Lifestyle Black yana da girma ya shahara zaga Niger. ina ta wai na ce gashi da jinjina Lifestyle ta wai yana da wanka ba magana zaga Niger. abu ya haya an san sha bangare ba gasa Lifestyle ga gidan sutura sun ɗare wasu masu yin shiga ta kere sa'a su garzayo. To a Niger ba kamar su sun zamo lamba ɗaya. lifestyle ga gidan sutura Sun ɗare wasu masu dai shiga ta kere sa'a su garzayo tuwa Niger ba kamar su sun zamo lamba ɗaya